Assalamu alaikum yan class, wannan shine darasin mu. Yau zamu tashi a sa. Yau kwanan wata 28 ga watan 12 shekara ta 2021. Sa, se, si, so, su. Sa, se, si, so, su. Sa'a, sa'a. Sama, sama. Saka, saka. Sesaya, sesaya. Sefa, sefa. Seta, seta. Siyasa, siyasa. Sikari, sikari. Sisi, sisi. Soso, soso. Soyayya, soyayya. Soro, soro. Susa, susa. Suka, suka. Suma, suma.